Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing da YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su. Ko za ka yadda ka ɗauki yarinyar nan ka ba 'yar uwa ta hala a haɗu zumunta sai aka aura mata Abul As. Ku riƙe wurin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana kuma daga ina? Masha Allah, Khalid ne daga Lokoja. Na'am. Mali na sauraron ka. Na suna da tambaya ne dangane da lockdown din nan. Nake menene malam zai iya faɗakar da mu a kai dangane da yanzu nan ne idan dai mun duba ne dole aka yi da shekaru an kukuce ko ina ibadan ma a wannan ma wata mai barci din nan ma ba a yi ma yanda ya dace saboda an ce wai kar mutane da wanda ke menene malam zai ga mana dangane da wannan lockdown din. A to ai duk inda kake a duk garin da kake ba za ka rasa malaman da suka yi muku bayani ba. Kuma da kila kana bin wannan tafsirin tun daga farkon Ramadan yau mun shiga rana ta 27 ai da duk ka ji bayanan mu ai. Idan al'amari ya zo da musiba irin wannan farko mu mai da lamari zuwa ga Allah. A rayuwa ka taba ganin irin wannan abu din? Ban taba gani ba. To tun da ni ma ban taba gani ba, kowa bai taba gani ba. To ashe wani abu ne da Allah ne kaddara a lokacin da yake so kuma zai yaye lokacin da yake so. Wannan muhimmin abu ne mu fahimci haka. Kada bangaren imani da yadda da hukunci kuma ya samu rauni game da mu. Mai duka ya kaddara kuma yana kaddaro abun kuma zai yaye dan sunnar Allah ce. To mu yi haƙuri har Allah ya yaye mana. Wanda suka sa lockdown ba ma tsammani manufarsu su yaki addini ne, ai ba za su iya ba in ma haka din ne. Ballantana babu wani musulmi da zai yi haka. To tunda mun samu kanmu a wannan yanayi sai mu haƙura in aka ce a sa takunkumi a hanci a yi kaza kaza a wanke hannu har ma da safa ka sa mana. In aka ce a dakatar da juma'a tare da ciwo da damuwa jama'a na cewa to kasuwannin ne babu ciwo sai ɗakin Allah ne ke da ciwo? Akwai irin wannan tunanin na mutane. To kuma menene dai sai mu yi haƙuri mu kiyaye har Allah ya yi mana tunda ka ce mai malam zai ji to ka ji abin da malam din ya ce wallahu a'lam. Na'am. Dangane da alkunuti don ya kashe biyu na wuce da irin yadda muka gama kan suna din nan za mu yi roƙon Allah da abin na alkunuti din. Alkunuti din sunna ne ko ko mustahabi? Ya tabbata cikin hadisin Al-Hasan cewa annabi ya karantar da ni kana ji na yace a wutiri in ce Allahumma hdini fi man hadai wa afini fi man afai wa tawallani har zuwa ƙarshe. To shine malamai ke cewa in dai alqunun na wutiri ne a ƙarshen wutiri kuma duk shi muke a Ramadan ai. To in liman nayi babu laifi yayi amma ya canza ya sa lamirin jama'a. Dai dan kace Allahumma hdini to kai kadai ya kamata kai. Mutane suna amin amma kana ta ni suna ta amin to sai ka faɗaɗa ainihin wato lamirin Allahumma hdina suna amin. Wannan kenan akwai kuma abin da suke kira qunutun nawazil, alqunut na balahira da ke saukowa. Misali musulmi su samu kansu cikin takura da kunci da wahala za su yi alqunut. Misali wannan annoban ai alqunut babu laifi tunda ai nazila ne minan nawazil. Shi wannan za ka yi saboda haka hukuncinsa ya tabbata a sunna wallahu alam. Wa iyyakum. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam yadda aka yi auren kafin ya zama annabi. Abul Asim ya aure ta. Ana cikin wannan hali musulunci ya zo. Abul Asim yake musulunta. Yana kuma tare da ƴar manzon Allah. Har lokacin da aka je yakin Badar yana tare da Nana Zainab kuma ya shiga cikin sojojin Quraisha Makka aka je aka yaki Makka kuma ƴar annabi na karkashin sa. Ku rike wannan gabar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Saboda haka da aka je yaƙi kuma kun san dai abin da ya faru a Badar, kafirai an samu galaba a kansu, an kashe 70, an kame da yawa cikinsu, cikin kamammu akwai wa
akwai Abul Bakhtari ibn Hisham da sauransu an kama su, wasu kuma an karkashe su. Ciki wanda aka kashe akwai Abu Jahl, Amr ibn Hisham, to da Utbah ibn Rabi'a. To sai cikin waɗanda aka kama har da Abul As, aga sarkin manzo Allah ke yana kan addinin kafirci aka kama shi. To da haka ya faru sai aka doka ma kowa fansa. Akwai kafiran da aka ce to kai fansarka a matsayinsu na fursunonin yaƙi ko ka je ka koya musulmi abu kaza abin da ya iya, wasu kuma su bada abu a sake su. To sai aka ce Abul Aswa zai fanshe ka ji tsakanin mata da miji. Sai na Zainab ta tura da abun wuya wanda mamanta na Khadija ta ba ta lokacin aurenta, ta ce a kai wa annabi a sakin miji, yana ba kafiri. Aya ba ta zo ta wala tunkihul mushrikeena ba ta sauko ba. Na'am. Assalamu alaikum. Wake magana kuma daga ina? To daga ina? Daga Okay, Jamil Muhammad To daga bismillah malam Jamilu. tambaya na ne malam, kuma nake so ka abin da game da wannan abin da ya shafi waɗanda suka yi aure mai da ke to ya halatta gaba da samun haihuwa na abin da ya shafi matsalar da ya halatta gaba da haihuwa haka ko kuma don ke dakatarwa. Wannan mas'ala asibitin musulmi da ke Zaria sun taɓa shirya wata lacca kusan shekara 2. Kana ji na? Na'am. Jamilu na kusa? Na'am. Na ce asibitin musulmi da ke Zaria sun taɓa shirya tattaunawa, aka kirawo likitoci daga ABU kuma ni aka kira bako mai jawabi, hukuncin aje a yi gwaji genotype da menene ne HIV AIDS da kuma hepatitis B din na misali. To ni na ce wal likitoci ku zo ku fara bayani tukun mu ji a likitanci sannan mu hango abin daga manga ta musulunci. Abinda bayani na karkare dai shine ya halatta aje a yi gwaji, musamman kana magana akan ainihin genotype ne ko saboda Allah sa dai kana jina. Yawa akwai sinadari kaza AS da sauransu misali. Wanne ne wanda in aka hada babu matsala, Jamilu? Shi ne kamar AA da AS. Yawa Idan sun haɗu babu matsala. AA da AS ba matsala. To SS fa? A da AS da AS shi ne matsalar ake samun. Yawa to ya halatta tunda dai Allah ya kawo ilimi a zamanin yau. In aka ga za a je a yi gwaji kuma sakamako ya tabbatar da gaskiya fa da matsala, lokacin da ba a sani ba ai ba sani ba, tun da Allah ya kawo ilimi ai aiki da ilimin mana sai ce to gaskiya an kara makalla waɗannan sun kasance an gabatar da cikin jahilci haka cikin rashin sanin abin da ya kasance an fara samun zuriya. To kuma suna tare a yanzu nan. Suna tare har sun ƴaƴan da suka samu an ga wata matsala ne, symptoms na matsala game da ƴaƴan? An samu har guda 2 kan gaskiya cikin ƴaƴan. To tunda an riga an samu, ni ba zan ce a dalilin wannan kuma a raba auren nan ba. Ba ni da wani dalili da zai natsar da ni a zuci. Wai dakatar da haihuwa. Okay. Magana a dakatar da haihuwa saboda kar a ci gaba da samun ƴaƴa da za su zama matsala, ɗawainiya, wahala akan abin nan, wannan an ta kai kawo akai. Idan saboda wannan dalili, idan ga larura, ga cuta, ga matsi, ga takura, wani ra'ayin na ganin a iya dakatar da haihuwa ta ci gaba da neman magani, la'alla Allah cikin rahama sai kawo sauki daga baya. Tunda har an ba da fatawa idan ɗa yana ciki a karkace zai iya kashe ƙur'anci ma azur da cikin. Misali, akwai abin da suke kira malformation, yaro is malformed. Sai likitoci suka ce gaskiya, gynecologists ƙwararru suka ce idan ba a yi abortin ɗin wannan cikin ba zai kashe ta.
to kaga ba zai yiwu mu yi digirgire da rayuwarta ba. Ita ai mun san ta ƴar mu ce, dan da muke sa rai ya zo bai zo ba tukun, ba ma iya miƙa rayuwarta ga kasada saboda wanda bai zo ba. In an tabbatar lallai dan zai halaka ta, ana iya zubar da cikin saboda ai sai rayuwarta. So daga wannan mahangar, idan 'ya'yan nan matsala ce za su kawo abin nan, to sai a dakatar da haihuwa a nemi maganin Allah ta'ala kawo yayewa. Allah ya samu dace. Wa iyyakum wa iyyakum. Ina muka tsaya lokaci ya ko? Na'am. Bismillah bismillah. Assalamu alaikum. To, ina muka tsaya. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga abin wuyan. Wallahi sai tausayin ta ya kama shi sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina ra'ufun rahim. Sai ga ya masahabbai, ko za ku saka mata mijinta, saboda abin wuyan sai tana kuma zaman sa da na Khadija, dan ita ta bata a matsayinta na uwa lokacin aurar da ita ga Abul As. Ga wannan ka san irin wannan kyauta ba amintanta, sai ce ta kwamta. Amma daga ne ce to Abul As ka sake ta, lokacin aya ta sauko, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin wala wa'jabakum. Aka raba tsakaninsu. Amma fa lokacin tana Makka, Abul As bai musulunta, an riga an yi hijira. Sai annabi ya aiki sallallahu alaihi wasallam, najin Usama ce ka je ka taho min da Zainab da na raba auren su. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wake magana kuma daga ina? Masha Allah, wala bale na sauraron ka. Wala Ahmad. Yaya Connecticut, yaya Hartford, ya USA. Ya yan ummacin so Malal Karim da duk sauran mutane duka. Mun waya da su. Oh good, duk suna bibiya ko? Audu ya gaya min daga New Haven a nan Connecticut. To ya su Mukhtar, ya su Muyassar. Barakallahu fikum. Allah ya muku albarka. Na san dai baka shiga New York yanzu nan. Ta gagari kundila, ji masu magana. Akwai bawan Allah nan Awolu, yaron nan dogo dan jihar Kaduna, wanda ya koma New Jersey. Na ji yana bayanai jiya akan lockdown na jihar Kaduna. Dan muryarsa ina nace wannan American Awol ne. Cewa so America shine ko? Ina jin shine. Kore da gaske. To Allah ya samu dace. Yan uwa suna ta cewa malam we miss you in New York. No, it's time. Allah ya samu dace. Da Allah amin gaisuwa mutane a Bilal Center da duka da Allah. Insha Allah, Allah ya